ya zauna nan garin kwana kamar 7 sai ya sarki ta tsaya ita banda dan sarkin nan ba ta auren wani yarda ta aure shi ita ko ba ta aure har abada. Ka ji labarin dan sarki da dokin ice. Amma sarkin Farisa da ya ga ɗansa ya tafi bai dawo ba sai ya ce a ɗaure Bahindi. Aka cafe shi aka gama shi da fursunoni ya ta aikin wahala. Sarki ce in ɗana bai dawo ba bayan wata guda zan sa a yanka ka. Dama an kawo sawun al'amarin ka gama kai akai da kai don ka zo ka raba ni da ɗan nan nawa. Ana nan bayan kamar kwanaki 7 yadda na gaya maka yarinya dai ta kangare sai shi za ta aura. Sarki ya ce mata to na yadda, amma sai da ke da babban bawa na ku bi shi ku gani in gaskiya yake yi shi dan sarkin Farisa ne, sa'an nan ku dawo mu yi shawara da ni da ubansa a yawari. Ya kira bawan kuma daban ya ce masa ya lura da abin da dan sarkin nan ke ciki duka. Ya tafi da takobi, in ya tafi da shi in ya ga ƙarya yake yi so yake sace Zuhairatu ya kashe shi ya dawo masa da yarsa. Suka sallami sarki suka hau. Dan sarki ya taba kusa bawan nan na lura doki ya shiga aikinsa. Suna nan suna ta yi har can zuwa rana tsaka Allah ya sa suka isa birnin Farisa. Dan sarki ta sarwa lambu wato inda ya hawo shi ya sauka ciki ya shimfiɗa wa yar sarki kilesai a wani ɗaki a nan lambun ta kame bisa. Shi ko yace za a shiga wa sarki don a sawo mutane su zo a shiga da ita a kan bame. Ashe cikin lambun nan akwai 'yan jaran suna aiki har Bahindin nan na cikinsu. Yana lura da abin da ɗan sarkin ya yi, amma saura na can cikin ganye ba su san ma ya zo ba. Da Bahindi ya ga ya wuce sai laɓaɓo ya rabu da dogarawa suna can sake da baki ba su sani ba. Ya samu wata farin riga ta wani dogari ya sace ya sa. Ya zo inda Zuhairatu ke zaune na jira a zo a tafi da ita. Ya durƙusa ya ce Allah ya baki nasara. Bawan nan na tsaye bisa kanta da takobi ko ƙuda baya bari ya taɓa ta. Ya ce yar mai duniya ta gashe ka. Bahindi ya ce an ce in kin yadda in zo in shiga da ke gari. Bawan nan ya ce duk garin nan a rasa wani mutumin kirki da za a aiko ya je da ita sai kai yara haka ba ko wando kai ba hula. Haka sarautar taku take da kuke ba da labarinta. Allah ko dan irin wannan sarauta taku. Bahindi ya ce ai mutane na can sun cika kofar fada inda za ta sauka. Ni bawa ne to ina ruwana da ado. Abin da ya sa ku aka aiko ni dan ni kaɗai na san yadda ake tafiya da wannan dokin icen. Sarki ya ce yanzu in kai ta a bisa dan ya fi raƙumi da haɗin hawa ga kuma sauri. Bawa ya tsaki. Zuhairatu ta tashi ta haye kafin bawan nan ya naɗo tabarmin da take zaune ya zo shi kuma ya hau sai ya ga doki ya yi sama ya tafi. Bawa ya salati ya rasa inda zai sa kansa ya ce Allah wadan zaben da sarki ya mun gashi ina gani an yaudare ni. To ni yanzu in koma Bangol in ce wa sarki me komai dai na gaya masa ma na san ba abin da zai hana yanka ni. Yana jifan doki da dutse a banza yana ihu kamar mahaukaci. Sai ga mutane dakakaka an zo ɗauka amarya. Da aka tarar da abin da ya faru sai suka koma. Masoyan sarki na bakin ciki makiyansa kuna dariya a ciki. Sarki ya sa aka ɗaure dogarin nan da ya sa karci har Bahindi ya gudu. Dan sarki da bawan nan suka ce su duk inda ta tafi nan duniya sai sun samu ta sai fa su mutu garin nema. Suka yi shiri suka rangada kaji inda wannan tasu ta kwashi. Amma Bahindi ya sakarwa doki iyaka saurinsa ya ta tafiya wuce wannan gari ke tare wannan rafi zarce wannan dutse tun safe har la'asar. Da la'asar ta ya kai birnin Kashmir ya sauka daga bayan gari ya shiga ya siyo musu abinci. Zuhairatu na nan zaune bisa doki sai ga waɗansu masu dawakai su kamar 20 suna kilisa. Ko da ta gansu sai ta ce bayan Allah ku yi wa Allah ku yi wa annabi ku taimake ni. Mutumin da ya zo da ni nan sato ne yayi ni yar sarkin Bangol ce. Ashe abin ya zo kan kari masu dawakan nan sarki ne da mutanensa yake shan iska. Ya ji haka sai ya ce mata ta kyale shi ku sai sauka ya zauna. Can sai ga Bahindi ya dawo da ɗan ƙosai da tsire da waina. Da isowarsa sarki ya ce ina ka gangamo da wannan yarinya.
bahindi ya ce, ina na gangamo da ita? Mutum da matarsa ya masa wannan irin tambaya? Zuhairatu ta ce, wallahi ni ba mijina bane, sato ne. Ta kwashe labarinta ta sake faɗa. Sai suka ga bahindi ya zabara zai haye doki. Zuhairatu ta ce, zai tashi, ku yi agaji. Sarki ya dubi dogarawa ya ce, ku yi da shi. Kafin ya kai ga zama bisa dokin sai ga kansa a ƙasa, haƙora na cizon ƙasa. Sarki ya sa aka tafi da Zuhairatu gidansa, ya sa kuma aka ɗauki dokin icen aka tafi da shi gari. Duk ba wanda ya san amfaninsa, aka sa a taska aka kulle. Da aka natsa ya sa aka yi kuwa a gaya wa mutane zai auri Zuhairatu ‘yar sarkin Bangwal. Da yarinya ta ji haka sai ta kuka ta ce a ranta, da ina tsammani sarkin Kashmir mutumin kirki ne, zai mai da ni gida, ashe ba haka ba ne. Yanzu kwan na ce ba na son sa, lalle kashe ni zai yi. Abin da ya fi sai in ce na yadda, amma ba ni da lafiya yanzu, sai na samu sauki a yi biki. Saboda haka ta kira sarki ta gaya masa, ta langabe kamar ba ta da lafiya, ta warke yau ta warke gobe, ciwo dai yana ta yin gaba-gaba. Sarki ya aika kasashe a nemo masa magani, suka yi ta zuwa suna ɗirka mata sayu da ganyaye da kauci duk a banza. Ka ji labarin waɗannan. Amma ɗan sarkin Farisa yana nan suna tafiya, suna ta tambayar labari babu, sai ran nan suka ji waɗansu fatake na cewa, kai aka watan jiya an kawo wani irin doki na ice a Kashmir mai ban mamaki, har da wata 'yar sarki. Can sarki ya matsa ya ce, ina aka gansu? Ko aljanu ne? Falki ya ce, aljanu fa ina. 'Yar sarkin Bangwal ce, wani bahindi mai sihiri ya sato ya ɗauko bisa doki. Dokin ma tashi yake kamar tsuntsu. Dan sarki ya ce, ba dokin ice ba kenan? Ce min dokin aljanu mana. To ina bahindi? Falki ya ce, ab, tun ran da suka zo sarki ya sa aka kashe shi. Shi ko yana nan zai aure 'yar sarkin, amma ba ta da lafiya, wai sai ta warke za a yi auren. Dan sarki ce, na sunan 'yar sarkin? Falke ce, a'a, yau Allah ya gama ni da mutum da tambaya, ta yaya aka yi aka haife ka? In so kake ka ƙure ni, je ka ƙarya nake. Ko da ɗan sarki da bawan nan suka ji haka, sai zuciyoyinsu suka koma kamar takarda, suka shiga cin zango, suka tarawa Kashmir kwanci tashi har Allah ya kai su. Dan sarki ya samu wani kwando ya cika da ganyaye da kauci da sayu, ya ba bawan nan ya ɗauko. Suka yi saurin sarki, bayan sun yi gaisuwa ya ce shi boka ne, ya jiyo labarin ana neman masu magani, shi yasa ya taho. Sarki ya ce, irin ku muke nema. Yasa aka kai shi inda Zuhairatu ke jiya ƙarya. Ko da ta gan shi sai ta kamar ta ce yaya da murna, ta dai kan ne kada a gane. Dan sarki ya ɗebi waɗansu sayu ya bata ta sha, sai ta wuf ta miƙe tsaye. Aka je aka gaya wa sarki Zuhairatu ta warke. Dan sarki ya ɗebi waɗansu ganyaye, shi ma bai san ko na menene ba, ya sa ta yi turare. Da sarki ya zo ga Zuhairatu ta warke, sai kamar ya ɗauki ɗan sarkin nan dan murna. Ya tambaye shi ƙasar da ya fito. ɗan sarki ya ce daga Sudan. Ka ji ƙarya ba? Ya ce kuma wai shine sarkin bokayen mutanen Sudan. Aljanu suka gaya masa ya zo nan ya taimako, kada ta halaka. Aka kai shi masauki ya sauka. Da gari ya waye ɗan sarki ya ce, jiya uwar gijiyata da newa magani ta gaya min yadda ciwon ya same ta, da yadda bahindi ya kawo ta nan. Ta gaya min na san ba komai ba ne, iskoki ne, ba za su rabu da ita ba tukun har yanzu, don za su rika bugunta wata-wata, sai fa in an kara kokari. Abin da ya fi yanzu sai a fidda ita da dokin icen na a kai su can inda aka fara tarshe su, in yi musu turare gaba ɗaya, in yi wa wurin turare kuma. In ba haka aka yi ba ta rabuwa da aljanu gaba ɗaya. In ku kaga dan su buge ta wata-wata ba komai, to shikenan na huta. Sarki ce, a ba komai fa ina, ai gwamma komai za a yi shi a gama tun kana nan. Ina za mu yadda mu sake ka bar mu da jagade daga bisani. Sarki ya sa aka kai dokin icen nan, aka sa raƙumi kuma ya ɗauki Zuhairatu bayan ta kwashe duk ɗan abubuwan da suke na halalinta, ta ɓoye bisa raƙumi. Aka kai ta filin na aka aje. Ɗan sarki ya ce mutane su tsaya daga nesa kaɗan. Shi kuma ya sa aka kai dokin ice kamar yadi 20
daga mutane aka ajiye. Yasa aka hura wuta kusa da dokin, ya ce wa Zuhairatu ta hau dokin ta haye. Shi ko ya ɗauki sanhun maganin na ya jefa cikin wuta. Mutane na kallonsa sai ya farata ɗare doki, bawansa kuma ya kama kuturi ya lalabi kusar tashi su kai sama. Sarki ya dubi mutanensa ya buga musu tsawa, ce kada su kai. Mutane su kai ta ɗaukan duwatsu suna jifar su af, ko kusa da su akwai inda dutsen ma ya kai. Na gaba ya yi gaba, na baya sai tsinta hula. Wazira akwai katse masa hanzari ya ce ina zaka? Ai labarin ya kare kenan. Hazig ya ce ni yadda na ji bai kare ba tukun, zan bayyana yadda ya aure ta. Mutane suka ce gaskiya fa ne Hazig, ina za a ce labari ya kare ana aiko kusa. Wazira akwai cewa Hazig, labari ne kawai kake bayarwa ba tarihi ba. To menene na damuwa da faɗin wani abin da ya kamata ya faru? Mutane ba su san inda ya kamata labari ya kare ba, sai su ta zuba su kawai, sai ka ji labari mai daɗi wurin karewa ya yi cikas. Yanzu kana ƙara kalma guda wurin labarin nan ka ɓata daɗinsa. Alƙalan nan suka ce wato karewar da ya yi nan shi ke tsammani zai sa labarin daɗi ko? Wazira akwai ce in ya bar labarin nan inda na ce ya tsaya, hayin kaɗe bai na alti da aljani duk cikin labarin da ya bayar ba wanda ya fi wannan daɗi. Alƙalan nan suka yi tsaki, ka tsaye da shi a banza. Tunda muke jin labari ko irin na yara na gizo da koki, ai ba mu taɓa jin marar daɗi irin wannan ba in an bar shi a nan. Zo ka ci labari kaji. Mutane suka watse suna dariya. Da mutane suka watse, sarkin sarki ya ɗauki Wazira akwai rungume shi, yana neman gafararsa bisa ga wulakanta shi da yi da farko. Wazira akwai durkusa ya ce shi ma ya gafarce shi. Sarkin sarki ya sake duban akuzugun, ya dubi sarki Abdurrahman ya ce wannan waziri naka da ba ka da ɗa in ka mutu haka naɗa shi kowa ya yi jayayya da shi ya isa abin a kashe. Ajiyar Allah fa yawa gare ta. Ya sake duban waziri akwai ce to yanzu kuma yaya ka gani za a yi da ɓarayin? Waziri ya ce sai a bar nan gidan sarka, sai ka koma duk abin da ka ga dama kai musu. Sarkin sirka ya ce ya batun dogon yaro da kace? Waziri ya ce a'a wani batu? Ashe wato shi ma baka kore shi ba? To me motar nan ya koma, a zo da dogon yaro a daure ka ji abin da yake ciki. Aka sallame mai mota ya koma. Sarakuna kuma kowa ya koma gida. Mutanen sirka na ta al'ajabin al'amuran wazira. Mutanen ƙasar sarki Abdurrahman in sun ji suna yaban waziri a kusa su ce haba me kuka sani daga al'amarin waziri? Mun dai sani in dan shawara ake yi dan ayi waziri ba dan ya shiga gaba yayi mutane sallah ba, komai muka ce wazirin mu sai a kyale. Dan dai waɗannan abubuwa duk ba ma shakkara gwada da jin labarin ma ai kan san ba na jahili ne ba. Mutanen su rika cewa ai komai kuka ga dama sai ku ce. Labarin wazirin nan naku mu dai ya nuna mana al'ajabi a fili. Yau da gari ya waye aka sake taruwa a kofar fada. Sarki Abdurrahman sai sarkin sirka ya ce waziri da rashin sani shi yasa muka ce mu zo jayayya, amma yanzu mu mun saki fa, sai dai kawai ai labarai dan nishadi. In ka bayar da ɗaya Hazig ya bayar da ɗaya har kafin a ƙare kwana ko 3 ko 4 sa'an nan tashi. Waziri ya ce to madalla. Ya dubi Hazig ya ce sai ka fara yadda muka saba yi. Hazig ya ce to ya fara. Labarin waɗansu samari su 3. Wata rana waɗansu samari su 3 suna yawo sai suka gamu da wani ayari na alhazai za su maka. Su ko 'yan samarin nan kowanne na da ɗan abin hannunsa. Saboda haka da suka ga jerin ayarin nan sai abin ya buɗe su, suka shawarci madugun in ya yarda suna su shiga ayarin su zuwa maka. Madugu ya ce a'a me zai hana, ai da irin ku masu niyya waɗannan suka yawa, in dai kuna da guzuri isasshe ai sai mu ɗunguma. Samari suka koma gida suka yi shiri. Bayan kwana 2 suka gama suka sallami dangi, suka tarar da ayari suka ranka. A kwana a tashi har suka shiga cikin hamada.
Madugun ne ya tara jama'ar sai ya ce kada kowa ya yarda ya tsaya baya tunda muka shigo nan, wanda ya kuskure ya yi yar fitar kafa lalle wannan ba za a yi da shi ba. Jama'a suka ce to mun ji, Allah da ya sawaka. Suna nan suna ta tafiya dai, sai ran nan samarin nan uku da yake su kwanan nan suka gamu da ayarin, ba su saba da tafiya ba, suka gaji, suka tsaya baya su kadai suka zauna wadan su dan saurara su ruga su tare da ayari. Zaunawa suke da wuya, kowanne sai dan kishin gida. Kafin ayi haka bacci ya share su. Can suka farka suka duba, sai suka ga ba ayari ba dalilinsa. Suka duba ko sa gama hanyar da suka bi iska ta sa rairai ya rufe wurin. Suka yi salati suka tasan jihar da ayarin suka bi. Suna tafa can sai suka hangi wani abu na motsi daga nesa. Suka yi tsammanin wani naman daji ne. Sai suka yi kasada suka tasan masa. Da suka ƙara matsawa sai suka ga ashe mutum ne bisa raƙumi. Da suka gamu sai suka ga ya zare takobi, tsoro ya kama su. Suka durƙusa suka ce masa, mai gida barka da kwana. Bai ce musu kanzal ba, sai ya dubi kan samari biyu ya fille, suka yi shahada. Ya sauka ya ajiye takobin bisa siddinsa, ya kama duba aljihun samarin nan matattu yana kwashe kuɗi. Da saurayin na uku ya ga haka, ya san lallai shi ma bai tsira ba, sai ya yi wayo ya ɗauki takobinsa. Kafin ɗan fashin nan ya ankara, saurayin ya ɗauke kansa. Ya kwashe kuɗin da ɗan fashin nan ya kwace daga hannunsu, ya kama raƙumi ya haye da takobin nan a safa a kafaɗarsa. Raƙumi ya miƙe tsaye, gashi a kai bai san inda zai karkata akalar raƙumin ya bi ba. Ayari ko ya yi nisa ga yunwa da kishirwa, sai cinsa suke yi. Ya mai da gaba zai ce, ni Safiyanu, yaya zan yi da kaina? Na ma na bari ya kashe ni na huta. Sai tuna kuma ya ce, to ni ban san hanya ba, ai raƙumin nan ya san gidansu. Bari in bashe kai ni can, komai ta tafasa ma ta ƙone. Sai saka wa raƙumi akala ya buge shi. Raƙumi ya zabara sakatab. Bai zame ba sai yar unguwan nan da ɗan fashin nan ya fito. Ko da mutanen unguwar suka ga Safiyanu bisa raƙumin ɗan uwansu, sai suka taso masa kamar za su cinye shi ɗanye, suna cewa ga wani tukururu bisa raƙumin Faris. Kai ya ka samu wannan raƙumi? Ina me shi kuma? Sai Safiyanu ya ce ku bani ruwa in sha tukun, sa'an nan gaya muku labarin ɗan uwanku. Suka shiga suka kawo masa ruwa ya kora, suka bashi dabino ya ce ya ƙoshi. Yana nan dai bisa bai sauka ba. Da hankalinsa ya kwanta ya ce ɗan uwanku na can wajen ayarinmu mun ɗaure shi. Dalili ku ta san mana ya shi kaɗai, mu kuwa kamar 160 duk ya fatattaka mu, mai mana ɓarna mai yawa. Da muka ga in mun watse shi kaɗai zai iya halaka mu, sai muka tare muka yi masa sukuwa sallah, muka kama shi muka ɗaure. Da saura suka ce mu kashe shi mu rama, amma Madugunmu ya ce tun da ya jarantaka haka kyale shi, amma ya biya diyar waɗanda ya kashe cikinmu. Haka lissafin kuɗi suka tashi fan 80 daidai. Madugunmu ya ce in ko baya iya biya mu kashe shi. Shi ko ya ce ya iya, amma sai a zo na a karɓa. Haka ne wanda zai zo cikinmu aka rasa, kowa na tsoro kada ya zo ku kashe shi. Da aka rasa mai zuwa ya karɓa, sai Madugunmu ya cire takobi zai sare shi. Sai tausayi ya kama ni, na ce na sai da rayin taho. Na gaya musu na ce in sun gana kwana 3 ban dawo ba, sai su yi abin da suke so da Farisu. Ni kun kashe ni kenan, an yi musaya. To yanzu sai ku shawara abin da ya fi muku. Ku kashe ni, Farisu kuma kashe shi, ko ku bani kuɗi in kai a sako muku ɗan uwanku. Da suka ji haka sai suka taru suna shawara, suka ce lalle magana tukururun nan gaskiya ce, don ku sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ba yiwuwa kuma mu yi tsammani wannan ɗan sullutun saurayi ya kashe shi. Wani ɗan tsoho daga cikinsu ya ce ku tambayi saurayin da ya kuje abin da ya sa ya kawo raƙumin ya kuma ɗauko takobin. Kada ku ce ba yiwuwa wannan ya kashe Farisu. Ku tuna fa ba kullum rana take juma'a ba. Suka juyo wajen Safiyanu suka ce kai kuwa in abin da ka faɗi gaskiya ne, to me yasa aka kawo raƙumansa ka kuma ɗauko takobinsa?
ba wani raƙumin da zaka hau ne? Sufyan ya ce af, inda na kawo wani raƙumi ba nasa ba, komai na faɗa muku ai sai ku ce ƙarya ne. Raƙumin zan hawan riko takobinsa don shaida ai shi ne yafi. Ya ce da yake ban san hanya ba, sai na hawa wannan raƙum, shi zai nuna mu. Ya ce ya kuma ƙara zama shaida bisa ga abin da zan faɗi. Da suka ji haka sai suka dai yarda da abin da Sufyan ya faɗi duka, suka ɗauko fan 80 za su ba shi tafi. Sai ɗan tsohon ya ce a ya haka, ai sai mutum 9 ko 10 suka ce gaskiya ka shi kenan. Sufyan ya ci gaba, mu ma kai kuɗin da kanmu don miyo ma dugun godiya bisa ga wannan alheri da ya mana, wanda ya nasiha kamar haka ai ya kamata a je a gode masa. Sufyan ya ce ai ni yanzu duk na ruɗe, ban san inda hanyar take ba. Sai wani daga cikin ku ya shiga gaba ya nuna mana hanyar da ayari ke bi zuwa Makka. Wani ya shiga gaba, suka yi ta zagarabtu, inda Allah ya tashi kyautawa Sufyanu sai suka faɗo daidai ayarin. Sufyan ya ce ku tsaya nan in je in gaya wa Madugu kun zo, don kada su yi tsammani waɗansu miyagu ne kuma. Suka ce gaskiyar ka, suka dakata. Sufyan ya zabura ya isa wurin Madugunsa ya gaya masa duk abin da ya faru tun daga farko zuwa ƙarshe. Ayari ya tsaya, Madugu ya ce wa ƴan uwan Farisu da suka zo ya sa aka kama su duka, ya ce Farisu ya kashe mana mutum 2, da za mu kyale shi, muka ga dai bai bare ba, saboda haka mu kuma muka kashe shi. Ina kuɗin da kuka kawo? Ku bani su ne diyar sauran mutum guda da ya kashe. Ku kuwa ko dai ku rantse ba za ku sake fashi ba daga yau, ko ku duk in yanka ku da ɗaiɗai. Mutanen nan dai suka ga ba mafita, sai suka rantse ba za su sake yin fashi ba. Suka ce tunda ma aka kashe Farisu, ai ko ba mu rantse ba ƙaryar fashi ta ƙare. Aka sake su suka tafi. Sufyan ya ce wannan raƙumin shine ladana, ba zan ba su ba. Ayari ya ɗunguma zuwa Makka. Da suka komo suka kai wa iyayen waɗanda aka kashe fan 80 ɗin nan diyar 'ya'yansu. Duk mutane suka yi ta mamakin fasahar Sufyan. Wazira ku ya dubi Hazig ya dariya ya ce halaka manta sunansa ne ka sa masa Sufyan. Ai Zafarana ake kiransa cikin labarin na sosai, ba Sufyan ba. Sarki Abdurrahman ya murmushe ce to waziri, da ya ce Sufyan da Zafaranu ai da ɗaya ne, tunda dai labari ya riga ya fita. Waziri ya ce Allah ya baka nasara, ba ɗaya bane. In an san labarin da za ka bayar sai ka ba da shi yadda kowa ya sani, don kada a ce baka rike shi sosai ba. In ko ba a sani ba, kai ka kaga shi da kanka kamar irin labaran da nake bayarwa. Sa'annan komai ka ga dama sai ka ce, ba mai ikon ya ce maka a'a. Sarkin sarki ya ce wallahi gaskiya ka fa waziri, kai kuma ba mu guda mu sha. Waziri ya ce yanzu fa, sai ya fara kama da wane ba wane ba ne. A ƙasar ne so an yi wani babban sarki wanda ake kira Nasu. Mutanen ƙasar ba wanda suke so da gani kamar sarkin nan nasu. Ga shi dai da kyau, ga fuska, ga haƙuri, sai ka ce ƙasa. Wajen wayo da hankali kuma kamar a ce ya fi kowa. In ku fagen fama aka fita ko ɗan waire ya san da shi. Ana nan ran nan sai ya shiri ya hau da 'yan mutanensa za a shi farauta. Da shigarsa daji sai ga barewa. Sarki ya ce mutanensa kada ta kai. Suka suka ce dawa aka gama su, ba da ita ba. Suka saki dawakai suka bi ta kararab. Sarki na gaba suna biye, barewa ku sai tsalle take tana zuba musu kura. Can 'yan ƙurran bayan sarki suka gaza, sai suka bar ingarman sarki kadai ya ta yi. Amma duk da tsananin gudun nan nasa, sai da barewan nan ta yi masa fintin kau. Can zuwa faɗuwar rana sarki yanke kauna ya zame, ya shirin komawa ya nemi hanya ya rasa. Gashi kuma rana ta faɗi. Ya ta ligigiya dokinsu kuma haka nan. Ya samu bakin wata ƙorama ya kwanta ya saki dokinsa yana kiwo, shi ku sai barci. Bai ku farka ba har gari ya waye. Da safiya ta ya tashi sai ya ƙara ruɗewa, makuwa ta kama shi. Ya rasa gabas ya rasa yamma. Ya kamo dokinsa ya haye ya ta yawo har ya kai ga wani dutse ya ce a ransa
wataƙila in ne ƙoƙarin da na hau dutsen nan na iya samun alamar gari. Sai kama dutse da hawa, bayan ya ɗore dokinsa a ƙasa yana kiwo. Yana cikin hawa ya kusa kaiwa ƙarshe sai ga wani famfareren kogi. Ya ɗauki 'yar tsakuwa ya jefa wai ji iyakarsa. Sai kawai ba shi da sanannen ciki, ya ga wani ya fito daga ciki ya dadime shi, ya ciki da shi. Ashe kogon sarkin aljanu ne ya jefa dutse. Da aka shiga da shi ya tarar da sarki ya kama bisa karaga, sai fifita ake masa. Sarkin aljanu ya dube shi ya ce, kai wane ne, kuma daga ina ka fito? Sarki ya durkusa ya ce, ni ne Nasiru, sarkin Nisau. Farauta na fito jiya da azahar, na biyo barewa, kaddara ta rabo ni da mutane na har na faɗo nan. Sarkin aljanu ya ce, ashe da har kai kanka sarki ne, ka zo nan ka jefe ni? Wato kai taka matsiwa ko? To yau ka faɗa musu lahira da gumi. Sarki Nasiru ya marerece nan, yana gaya wa sarki a yafe shi, yana cewa bai sani ba ne, ka san ku an ce rashin sani ya fi dare duhu. Wani bawan sarkin aljanu ya ce masa, in baka sani ba, baka gani ne ko kai makafu ne? Sarki ya ce, da fa na gani ne me zai kai ni ga jifanku, ai ka san hankali ke gani, ido gululu ne. Sarkin aljanu ya ce, zan yafe maka, amma sai in za ka yadda da abu ɗaya. Tun da nake ban taɓa zama cikin mutane ba, cikin aljanu aka haife ni, cikinsu ku na tashi har Allah ya nufa na gaji gidanmu. Yanzu abin da nake so sai ka bani kayan jikinka in sa, in koma ni sau yau kaɗai in ga irin sarautar ku ta mutane. Kai ko ka zauna nan gidana har garin Allah ya waye gobe in dawo. Ko kuma me zai kai ni dare ne? Da magariba ta yi kawai za ku gani, don ba na iya cin irin abincinku. Sarki Nasiru ya ce to, ya tuɓe tufafin da ke jikinsa duka ya ba aljani, ya ɗauki waɗansu ya sa, ya tuɓe rawani ya yi wa aljani naɗi irin nasa. Shi ko ya gangara ya kama dokin ya haye ya nufi gari. Ko da sarkin aljanu ya shiga gari ya rasa hanyar da zai bi ya shiga gidan sarki, yana ta bin titi, mutane kwa sai faɗuwa suke suna gaisuwa suna ga sarkinsu. Sai ga wani saurayi ya ce masa, kai ci gaba mu je ka kai ni gidana. Saurayi ya shiga gaba har fada. Da 'yan barga suka ga sarki tafe sai suka yi ca suka kama masa ya sauka. Dogarawa suka bi shi, takawa ka lafiya mai duniya. Gangare linzami sarkin musulunci. Aka kai shi majalisa ya zauna. Mutane suka yi ta zuwa suna yi masa barka, shi ko sai cewa yake in gwayya. Bai dai san kowa ba balle ya kira sunansu. Da aka kare masa barka, waziri na zaune na la'akari da sarki, ya ga da irin shigar da ya yi kamar sarkinsu ne, amma gashi a ɗabi'a da murya kamar ba shi ba. Ya yi ƙoƙari ya lura da fuskarsa ya kasa, domin duk ya sun keta. Gashi kuma ya san muryar sarkinsu ‘yar ƙarama ce, ga ta yau ya ji ta a buɗe. Saboda haka da ya kasa kannewa ya ce, Allah ya baka nasara. A waje ka kwana ne jiya? Na ji muryarka ta buɗe haka kamar ta wanda sanyi ya kama. Sarkin aljanu ya ce, haba kai dai bari, ai jiya na sha wuya. Haga sa'ad da muka hau ɗin nan kuna biyar da ni. Waziri ya ce, Allah ya baka nasara, ai ni ban hau ba. Ba ni kace in tsaya tsare gari ba? Sarki ya ce, haka kuwa, ashe kai na bari tsaron gari. Da su magajin gari muka je ko? Waziri ya ce, ai magajin gari shi kace ya tafi ƙasar sarkin arewa don ya taimake shi karɓa haraji. Sutura ki da shamaki da shantali da sarkin zagi, ai su suka bi ka. Sarki ya ce, haka nan ne kuwa, a kira su mu je yadda suka kare da muka rabu. Waziri ya ce, ai ga suna a gabanka. Sarki ya ce, kai ni fa na rude, ko gani fa ba na iya yi sosai. Ya dube su ya ce, yaya kuka yi ne da muka rabu? Kai jiya Allah ya gwada mun katuwar barewa da gudu da sauran doki na, sai da taimun fintin kau. Bayan sarkin nan suka ce, mu da muka ga 'yan ƙurorumin mu sun kasa sai muka ja muka komo gida. Mun san dai kai in ba ƙarar kwana ba abin da muke shakka da kai, amma mun ji ka ce barewar katuwa ce, ko wata ce ka bi daga baya. Mu wadda muka tayar da kai da farko 'yar ya ce. Sarki ya ce, ya fa ina 'yar ya ta yi wannan gudu haka?
ai kun san ni ne a gaba, na fi ku kusa da ita, rubɗeɗiya ce. Da na sake sai da ta tsere mu, ne shirin dawo gida sai na ga ba dama, dare yayi, gashi kuma da ni da doki na mun zama haihuwa guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Sai na samu ruwa na ba doki na share wuri na kwana, doki na kuma ya taɓa ɗan kiwo zuwa safe, da gari ya waye sa'an nan na taho. Mutane suka ce an dai barka. Waziri ya ce batun haraji da ne maka jiya baka ce komai ba, kuka hau farauta. Sarki ya ce an ƙara biya duka ne? Waziri ya murmushe ce an ƙara biya, Allah ya baka nasara, abinda aka buga watan jiya aka ƙara biya yanzu. Yau dai duk nishaɗi kake ji, gashi kuma duk cikinmu mutanenka kamar baka san kowa ba, har yanzu ba wanda ka kira sunansa, kowa ya gaishe ka sai ka ce masa malam. Sarki ya ce ai ruɗe wannan tawa ta wuce kima. Ya batun haraji da kace? Waziri ya ce sarkin yamma ya aiko mutanensa suna ta watsewa, da kace a rika kama dabbobinsa ana siyarwa dole. Sarki ya ce to ma ya shawara abin da ya kamata. Magatakardan alkali ya zo, shine ko babban dan sarki Nasir ya gaisuwa ya ce na zo kan magana Hassan Gulumbe da ya ci bashin tanko na sile 3 da sisi, har yanzu bai biya ba. Sarkin aljanu ce sai a ɗaure shi shekaru 70. Magatakarda ya dariya ce shekaru 70, Allah ya baka nasara. Sarki ce ko sun yi kaɗan da ya ƙara masa 10. Magatakarda ya rasa abin da zai ce. Sarki ya ce yi magana mana, don me na naɗa ka alƙali in ba don haka ba? Waziri ya bushe da dariya ya ce ai ba shi ne alƙali ba, magatakarda ne. Sarki ya ce ab, ni din na ruɗe don kwanan nan da ne a daji. Ka ce ina gaida alƙalin ka koma ka gaya masa na dawo, me yasa bai zo ba? Ashe alƙali na nan gaban sa. Ya ce Allah ya baka nasara, ai gani tuntuna nake nan da ni da waziri. Sarki ya dube shi ya ce oh ai dubban kula ba, ka san hankali ke gani ba ido ba. Ina wazirin da kuka zo tare? Waziri ya ce Allah baka nasara, ai tun ɗazu da kai muke ta magana. Sarki ya ce na sani, tsammani nake waziri karami yake nufi, kai fa ba tun ɗazu muke magana haraji ba. Waziri ya ce Allah baka nasara, ba wani waziri karami a nan garin, ko an naɗa wani ne ba mu sani ba. Sarki ya ce kai ni fa yau duk kaina dum nake jinsa, ko mutane ma bari nake ganin su. Waziri ya ce da alama Allah ya ɗaukake ka, ya kamata mu kyale ka, gobe in ka natsa a ci gaba da sha'anin mulki. Mun barka lafiya. Suka watse. Sarki ya tashi ya nufi gida, yana ɓace hanya sai da aka nuna masa. Ya je kuma ya tarar da bayi da mata, ya yi musu shirme yadda ya yi a majalisa, suka rasa kansa da gindinsa, suka yi tsammani motsuwa yi da ya kwana a dajin nan. Magariba na yi sai kewaya bayan ɗaki, daga nan ku ko ƙasa ko bisa. Ya tafi ya tarar da sarki Nasir ya ce kai yau na sha surutai, sarautar ku ta mutane ba abin da ya fi ta wuya, yi ne mutum bayan rufe baki. Waziri ya zo magana haraji, magatakarda ya zo batun shira, jakadiya ta zo zancen abinci. ba a dai barin mutum ya huta. Sarki Nasiru ya yi aminci da sarkin aljanu, ya sa aljanu suka ɗauko shi suka mai da shi gidansa kafin kifta da bismillah, ya ba shi kuɗi masu yawa. Da gari ya waye sarki ya fito fadanci, mutane suka taru, kowa ya gaisuwa yana kama sunansa yana tambayarsa labari kamar na wanda dai ya saba sosai, ba irin jiya ba. Waziri ya ce Allah ya baka nasara, wannan irin maganin mura gare ka haka, jiya ka zo nan duk muryar ka ta buɗe, gashi yau ta koma kamar da jiya. Ba ka sani ba Allah ya baka nasara, ruɗe a kai, ko magatakarda ka kasa ganewa balle wani. Tsammani muke kamo su ne, har zuciyoyinmu sun ɓaci. Hassan Gulumba da ya ci bashin sule 3 da sisi bai biya ba, kashe a bashi shekaru 70 a kurkuku, to da kisan kai yayi fa. Sarki ya bungire da dariya, ya kwashe labarinsa da sarkin aljanu duka ya faɗa musu. Suka ce me za su yi in ba dariya ba? Waziri ya ce haba Allah ya baka nasara, wallahi na so in lura da haka, tsoro ya hana ni furtawa. Lalle ne duk wanda ya karambanin da ya rabu da inda Allah ya ajiye shi ya jefa kansa wani wuri, ya kwajawa kansa jidali da tabewa. Daga nan sai wani marokin sarki ya ɗauka da kirari, ga wani ya so kama da naso, kama da sarki wuya gare shi,
a fuska saura kaɗan ya dace, gashi da zati, gashi da kyau, ya sa jabba, ya sa kufta, amma hali ya sha bamban. Zige dubo Wazira ku ya ce, mace irin waka ce haka ba tsawo, ga ta kamar taɗi, ita ba taɗi ba kamar waka. Na rasa inda karanta ma ke faɗo. Wazira ya murmushi ya ce, yaro da yaro ne, an taɓa waka haka? Baka ji ba da zan fara na ce kirari ne ba, irin kirarin ƙasar nan kenan, ba irin naku ba, a yi ta kawo sunan iyaye da kakanni, wane ɗan wane, wane ɗan wane. Kashe gari da aka taru aka ce Hazig ya fara, sai ya shiru yana tunani, can ya ce labarin Kamar Zuman ɗan sarki Shahar Zuman. Wazira ko da ya ji wannan kan labari sai fashe da dariya har ya bingire. Sarkin sirkai ce, wannan dariya fa Waziri ta mece ce haka? Waziri ya ce, ina tsammanin Hazig dai labarai sun kare, na ji ya fara taɓo alfu laila ne juzu'i na 3 shafi na 1777, zai kuma tuna haddada ne. Sarkin sirkai duba Hazig ya ce, gaskiya na alfu lailan kuwa ne za ka bayar? Hazig ya ce, ai suna da daɗi. Sarkin sirkai ce, tun da yake dai nan ciki duk kowa ya san waɗannan, sai ka bada wani. Hazig ya ce, Allah ya baka nasara. In ga maka gaskiya, ni dai wallahi labarin da ke gare ni duk sun kare, ba na ɓoyewa. Mutane da jin haka suka ɗauka wato wazirin ya ci ƙwallo kenan, sai suka ɗauki tafi gaba ɗaya, rab. Sarki Abdurrahman ya ce wa Hazig, sai ka ba mu labarin da ka fara haka nan, tunda ka soma shi, lalle ba a bari ba. Nan taron dai in ka ɗebe Waziri wa ke iya ba da irin waɗannan ma? Hazig ya ce haka nan ne fa, sai ya ci gaba da abinsa. Labarin Kamar Zuman ɗan sarki Shahar Zuman. A cikin zamanin da an yi wani sarki a nan gabas wai shi Shahar Zuman, gashi da arziki abin har ba a magana. Cikin zamaninsa an haƙiƙance ba a taɓa samun mai arziki irinsa ba. Abin zai baka tausayin ka ji abin nan da sarkin ne ya tara, ba shi da mai gadansa sai fa yan uba. Abin ya bakanta masa ciki, kullum in yi zaune baya komai sai zulmi. Yana nan ran nan sai wani tsoho ya zo gunsa ya ce, abin da daga yafi a cikin wannan al'amari sai ka sa tara shi wannan malaman ƙasar nan duka a roƙan maka mai duka. Sarki ya ce, gaskiyar kamala, ya ku ce roƙannin amsa maka. Sai aika ƙasashensa duka aka tattaro masa manyan malaman da ke can suka taru. Sarki ya gaya musu bukatarsa, kowannensu ya duka ba bacci har kwana 40. Allah maji kan bawa, kwanakin nan 40 ba su cika ba, sai da wata daga cikin matansa ta ɗauki ciki. Bayan kamar wata 3 ciki ya bayyana, duk gari aka yi ta murna akan wannan. Da ciki ya wata 9, matan nan ta haifi ɗa namiji, wanda sa'ad da aka haife shi don tsananin kyawunsa mutane na tsegumin ko ba mutum bane, aljani ne. Da ya cika kwana 7 aka sa masa suna Kamar Zuman. Ba mai iya bayyana farin cikin sarki bisa ga wannan. Yaro yana ta girma har ya samu kamar shekaru 12. Da ubansa ya ga ya girma haka ya ce zai masa aure, shi koyi murabus ya naɗa ɗin tunda yana nan da rai. Kamar Zuman ya ce sarauta da yayi, amma aure har abada. Uban ya yi biris da maganan nan, sai da aka yi kamar shekara guda kuma ya ɗan tuntuɓi ɗan da magana aure. Yaro ya ce, Allah baka nasara, yana gaya maka ni da aure fafo. Da sarki ya ga abin da yaron na yake faɗi da gaske yake, sai kira wazirinsa ya gaya masa abin da yake ciki da yaro, ya shawarce shi dabarar da za su ciwo kansa. Waziri ya ce ba yadda za a yi sai in hakimai da sarakuna da alƙalan ƙasar nan duka sun taru da sallah, a kira shi cikin taro a tambaye shi. Na san cikin waɗannan ba zai musa ba. Sarki ce to shikenan sai mun gani. Da aka taru da sallah, sarakunan su suka taru suka tafi gaida sarki. Sai sarki ya kira Kamar Zuman ya tayar masa da wannan magana. Kamar Zuman ya dukar da kai ya ce, Allah ya baka nasara, tun bara waccan kake tambaya ta, na ce maka ba na yin aure har in mutu. Sarki ya fusata dan yaro ya bashi kunya cikin taro.
sai sa dogarawa suka kama shi aka kai shi wani tsohon gida can kusa da wani rafi aka tsare. Da mutane suka tashi sarki dubi waziri ya ce, tsohon banza, ka bani ɓatacciyar shawara, ka sa ɗana ya bani kunya a cikin taro. To sai ka faɗa abin da kuma ka ga ya fi a yi masa muji. Waziri ya ce, Allah ya huci zuciyarka, sai a bar shi can bakin kogin nan mu gani ko ya ji tsoro ya amsa shawaran mu. Sarki ya ce, to aka bar yaro can tsara kwana da kwanaki ba mai zuwa wajensa, shi ba a barinsa ya zo wurin wani. Sai bayan kwana 7 sarki kan zo da shi da waziri su tambaye shi ya yadda a yi masa aure. In ya ce har abada ba zai aure ba sai su fice. Ka ji labarin kamar zuma. To ashe kuma a can kasar Sin akwai wata yarinya yar wani babban sarki na Gayur. An yi ita kuma ta yi aure ta ce ba za ta yi ba. Sunan wannan yar sarkin Badura. A wajen birnin Sin kuwa tunda ake ganin kyakkyawa ba taɓa ganin kamar Badura ba. Abinda ya sa kwa ita ta aure tana da ɗan dalilinta. Wata rana ne dai tana shan iska sai ta iske tarko ya kama wani namijin gwara. Ta ga matar ta duka tana tsitsinke tarkon da bakinta. Mijin ya fita. Badura ta tsaya tana kallon ta, tausayi ya kama ta, ta sa aka kwance gwaran aka sake shi. Rannan kuma abin kamar na kaddara, ta sake fita yawo sai ta tarar da wani tarko kuma ya kama wata macen gwara. Amma mijin ko da ganin ta fara faka-faka sai gudu, bai tsaya ya taimake ta ba. Da Badura fa ta ga wannan abu sai ta sa aka saki matar gwara ta ce, to ashe haka halin maza suke, har abada ku ba zan yi aure ba. Ka ji nata dalilin. Da ubanta sarkin Gore ya ji haka ya tararrashin yarinya ta ki aure. Sai sa aka kai ta wani gida can bayan gari aka tsare, wai ko ta ji tsoro ita kuma ta yadda. Tsakanin garin sarkin Shaharzuman da garin sarkin Gayur tafiyar wata duniya ce mai nisa, ba wanda ya san abin da aka yi a ƙasar wani. Ka ji labarin Badura. To wata rana da daddare kamar Zuman na barci sai wata 'yar sarkin aljani da ake kira Maimunatu tana tashi ta shaƙi ƙanshin jibda na fita daga cikin gidan da kamar Zuman ke tsare. Ƙanshin jibdan nan ta ji shi ne a cikin gidan kamar Zuman ɗan nan. Da dai ta san gidan nan ba kowa ciki, sai ta sauka ta nufi ɗakin da kamar Zuman ke barci. Ta dube shi ta yi salati ta ce, kai, sarki ya tabbata ga mai aikata abin da ya so. Ashe har cikin mutane ana haihuwar aljani? Kai wannan bari ta cikin mutane ko cikin aljanu samun kyakkyawa kamar sa babu. Sai ta tashi ta nufi yawo. Tana cikin yawo sai ta gamu da wani aljani bawon ubanta wai shi dan hash. Ashe shi kuma wajen yawon sa ya ga Badura a birnin Sin tana barci. Yayi al'ajabin kyawunta, saboda haka ko da ya gamu da Maimuna ya gaishe ta sai ce, Allah ya baki nasara, baki tambaye ni labarin komai ba, ni ku gane da shi yana cina. Maimuna ta ce, yadda labari ke cinka haka ni ma yake cina. Neman wanda zan gayawa nake na rasa, sai fa kai yanzu da Allah ya koro mu. Amma faɗa mun naka muji. Dan hashe ce, Allah ya ɗaukake ki. Yau na ga wata 'yar sarki na barci nan duniya duk na rantse har da girman ki, in kin ɗebe kamar ke tsakanin mutane da aljanu duk babu irinta don tsananin kyau. Maimuna ta dube shi ta tsaki ta ce, sakare makareci, kuna cika baki ba ku san inda ajiye Allah take ba. Dan sarkin da na gani yau tun da Allah ya yi kama ka taɓa jin mai kyawunsa ko cikin aljanu? Ni ma da labarinsa zan ga maka. Sai gardama ta kaure, kowa na tsammani nasa ne ya fi kyau. Sai suka tashi gaba ɗaya suka tafi ƙasar da kamar Zuman yake. Suka dube shi da kyau yana bacci. Dan hashe ce, lalle wannan ba shi da laifi, amma wannan na gani ta shafe shi fat. Maimuna ta fusata ta daka masa tsawa ta ce su tafi birnin Sin su ga tasa. Nan da na abin aljanu suka isa. Maimuna ta dubi Badura ta ce, kana da 'yar gaskiya, amma in ana magana yaron can sai a yi shiru. In dai ka ɗebe shi nan duniya ba kamar wannan. Dan hashe ce, Allah ya ɗaukake ki. Ko kina nufin in dai ka ɗebe wannan nan duniya ba kamar wancan? Sai Maimuna ta harzuka ta buga ƙasa da ƙafarta
sai ga wani aljani wai shi kashkash ya tsago ƙasa ya fito ya faɗi gaban ta ya gaisuwa ta sa shi da danhash ɗin su ɗauko badura su kawo ta ƙasar shahar zuman a gwada ga wanda ya fi kyau. Aljanu suka yi yadda Maimuna ta ce, suka ɗauko ta suka ajiye gado ɗaya duk suna barci. Maimuna ta dubi kashkash ta ce, kai wa kaga ya fi kyau, duba fa da kyau ka gani. Kashkash ya ce, ai ba wanda ya fi wani kyau. Maimuna ta ce, mutumin banza wanda bai san kyau ba, a tada su ɗaya ɗaya a ga wanda ya fi begen ɗan uwa, to shine haka ya fi kyau. Suka tada kamar zuma. Da ya farka ya ji mutum bayansa, ya duba sai ga yarinya wadda ba irin ta nan duniya, ya ce a ransa, da wannan za a aura min da na yadda. Yi kamar ya tayar da ita, ya ji tsoron ko an kawo ta ne don ta ɗauke hankalinsa, saboda haka ya kanne ya haɗe begensa. Aljanu suka sa ya bacci. Ka san fa ko da yake suna kallon su, shi ba shi da ikon ya gansu. Da ya bacci sai suka tada badura, suka ga abin da ita kuma za ta yi. Da farkawa ta ga kamar zuman sai ta ce, a in dai wannan baba yake so ya awarar da ni ga shi na yadda. Ta kwa kafa masa ido ba ta ko kiftawa, sai ta zare zoben hannunta ta sa masa, ta zare nasa ta sa hannunta. Sai aljanun nan suka sa ta bacci, suka ɗauke ta suka mayar da ita birnin sun. Sauran aljanun nan suka ce wa Maimuna kamar zaman ya fi kyau, don suna tsoron kada ta fushi da su. Kaji inda wannan ta kwashe. To da gari ya waye sai kamar zuman ya ce wa bawan da ke tsaronsa, shin yarinyar da sarki ya sa ta zo nan wuri na je da daddare yar wannan sarki ce? In dai ita ce dama ake son aura, to a gaya masa na yadda ne aure. Bawa ya ce, Allah baka nasara, ai ba a kawo ta nan ba je da daddare. Kamar zaman ya ce, karka yi min zancen banza mana, ina wasa da kai ne, ka tafi ka ce wa sarki ina santa. Bawa ya tsaya cip, shi bai ga yarinya ba. Da kamar zuman ya yi fushi sai kama gemun bawan nan ya ta dukansa, wai sai ya gaya masa gaskiya. Bawa da ya ji za a halaka shi ya ce, na san maganar, dama an kawo ta ne ka gani ko ka ce kana so. Kamar zuman ya ce, waɗanda gulaye na da girma da arziki, an ce ka faɗi ka tsaya ka neman waɗansu kusurwoyi. Ko da bawan ya samu ya kubuta, da ya garzaya bai zame ba sai gaban sarki kwashe labarin ɗansa duk ya faɗa masa. Da sarki ja ka sai bushe da dariya, yana tsammani ya kusa biyuwa ne. Ya aiki waziri ya je ya jiyo. Da waziri ya isa sai kamar zama ya ce masa, yarinyar da kuka kawo min jiya, in ita za a nema mun to zan yi aure, amma in ba ita bace ba zan yi ba. Ka san wannan al'amarin ba wanda ya san an yi shi daga yaran nan biyu sai fa aljanin nan. Saboda haka waziri ya ce ba su san wannan magana ba. Kamar zaman ya rarrashe shi, waziri ya tarantse ba a kawo wata yarinya ba. Sai kamar zaman ya hau masa da duka, waziri ya kwace da kyar, ya ruga buza har wajen sarki, kwashe abin da ya auku duk ya faɗi. Ya ce lallai dai aljanu suka taɓa shi jiya. Sarki ya dube shi ya ce, kai tsohon banza, kai kasa na ɗaure shi a can, to ka tabbata wani abu ya same shi ka kuka da kanka. Ya tashi ya nufi gidan da kansa, waziri na biye. Da isassu yaro ya tashi ya gaya da uban da harshe mai daɗi. Sarki ya amsa, sa'an na ya dube shi ya ce, wacce yarinya ka gani ne wai kace kana santa? Kamar zama ya dukar da kai don kunya ya ce, wadda kuka kawo min jiya har kuka sa ta soya zobanta da nawa gashi, ba na son wata magana, a nema min ita kawai na aura. Sarki ce, wallahi mu ba mu kawo maka wata ba, ko aljanu ne ke son taɓa ka ne, bari mu gani yau wace rana. Kamar zama ya ce, lahadi, gobe, litinin, sai talata, laraba, alhamis, aljuma'a, asabar, ko ba su bane? Uban ya ce, haka nan ne ba, ashe kana da sauran hankali, amma ba mu kawo kowa nan ba. Kamar zama ya ce, na ce zan aure ta, to menene kuma na kin amsa mu? Yaya za ku ce ba ku kawo kowa ba? Ga ku zobe, kowa ya san ba na bane. An taɓa gani inda mutum ya mafarki
yana yaƙi ya tashi ya ganshi da takobi a hannu. Hankalin sarki fa duk ya dugunzuma da ya ga yaro ya ruɗe. Aka sa malamai da bokaye su ta kawo masa maganin aljanu duk a banza. Kullun sarki sai laifin wasira yake gani, ya ce wai shi ba da dabarar. Kamar zuman wasa abu ya koma kamar ciwo, baya ci baya sha kwana da kwanaki, sai da kyar ake dura masa kunu. Ka san soyayya babbar abu ce. Ka ji abin da ya faru ga kamar zuman. Amma abin da ya faru ga Badura ya ba ku mamaki in kun ji. Duk ɗaya ne da abin da ya faru ga yaran nan. Ita kuma ta kwanta ba ci ba sha. Ana nemo malamai da bokaye suna ba ta maganin aljanu. Na gaya maka inda aka tsare kamar zuman dama kusa da kogi ne. To tun da yaron na ya ruɗe haka, zaman fadanci ya koma a zauren gida. Rana ana zaune sai aka hango wani mutum kogin nan ya ciyo shi. Aka tashi aka fada aka ɗauko shi, aka matsa cikin ruwa ya ta fita, aka jiyace shi. Bayan kamar kwanaki 3 ya warke. To ashe shi falke ne, ba inda baya bugawa, har birnin Sin ya tafi. Yanzu ma daga can wajen ya fito. Ya kwabaro Badura yar sarkin Sin tana ciwon wani yaro da ta gani da daddare, har ta musa ya zobe da nasa. Ko da kuma ya zo nan ya ji abin da kamar zaman ke ciki, ya ji kuma labarin abin da ya auku gare shi kamar na Badura ne, sai ya ce yaransa watakila yaran nan aljanu suka gama su, watakila wannan shine wanda Badura ke so. Amma bari in gani, in ga kyawunsa ya dace da Badura ta yi begensa haka, na yi sa a fatauci. Aka kai shi ga kamar zuman, ko da ya gan shi sai ya ce ba shakka wannan shine. Ya dubi sarki ya ce yana da magani, amma sai a watse a ba su wuri su biyu. Sarki ya ce in ka warkar da shi zan yi maka kyauta wadda za ta ishe ka zaman duniya har 'ya'yanka ma. Falke ya ce to madalla. Ya shiga da ya shiga ɗaki ya tar da kamar zuma, ya ce albashirinka. Kamar zuma ya ce goro. Falke ya ce bukatar ka ta biya. Ya kwashe labarin Badura duk har da siffarta ya gaya kamar zuma. Ko da kamar zuma ya ji ya ba da siffarta daidai da yadda ya ganta da daddare, sai wube ya tashi ya rungume Falke yana cewa to yaya za mu yi mu sadu da birnin Sin gobe. Falke ce Allah ya baka nasara. Ai daga nan zuwa birnin Sin tafiyar wata duniya ce. Abinda da ya fi yanzu sai ka ce ka warke, amma kada ka gaya kowa abin da muke ciki. Mun yi kamar wata guda sai ka ce mu je kilisa, ka samu jaka ko 5 ka kai mana wani wuri ka ɓoye don guzuri. Daga wajen shan iska sai mu wuce. Ka san in ba haka ba sarki ba zai bari ku rabu ba. Kamar zuma ya ce haka nan ne. Falke ya kira sarki ce kamar zuman ya warke, dama aljanu ne suka taɓa shi, na koyi masa addu'a. Batun murna da aka yi a wannan rana sai dai a yi kurum. Ta ishe kama har tambura aka buga, hankalin kowa ya kwanta, tun ba waziri ba da za a ɗaure. Alherin ku da wannan falke ya samu, ka san wannan ba sai an faɗa ba. Ana nan bayan kamar wata guda sai kamar zuman ya yadda falken na ya shawarce shi. Suka ɗunguma da suka shiga daji, sai suka samu awakin waɗansu fulani suka saya suka yanka, suka zubar da jinin ko'ina. Kamar zuma ya jefa rigarsa cikin jinin, falke kuma ya yi haka nan. Dabararsu idan in an zo neman sa ga wannan, idan aka gani to sai hankalin kowa ya kwanta a dangana. Su ko suka hau dawakai suka yi ta yi. Falke shine aboki shine bara. Ka ji abin da ya faru ga kamar zuma. Amma shahar zuman da la'asar ta yi ba a ga sun dawo ba, sai aka hau dawaki aka bi, aka yi nema har dare ba a gansu ba, aka komo. Da safe kuma sarki ya ce a koma, kada kowa ku ya sake dawowa sai an ga inda kamar zuma yake. In ko ba su gan shi ba, sai ta bin duniya har su mutu duk can garin nemansa. Mutane suka bazu ana ta nema. Can sai waɗansu suka iske inda rigar kamar zaman take, ga jini faca-faca ko ina. Suka rugo da kuka suka gaya wa sarki. Ya hawo ya zo ya gani da idanunsa. Daga nan fa batun bakin ciki a garin nan sai a kyale kawai. Kaji kuma inda wannan tasa ta kwashi. Bari mu koma kan na kamar zuman.
suna nan suna tafiya a kwana a tashi suka isa birnin Sin. Kafin su kai garin suka sai da dawakansu suka isa a ƙasa. Da zuwansu suka tarar sarkin birnin Sin ya gaji da mutane masu zuwa suna cewa suna da magani na ƙarya, har yi alkawari wanda duk ya ga Badura ya ba ta magani ba ta warke ba zai kashe shi, idan ku ta warke zai ba shi aurenta ko tana so ko ba ta so. An kashe mutane da yawa da suka yi kokari suka kasa. Da sarka marzuman sai ya tafi fada ya ce yana da magani. Sarki ya dube shi ce, kai wannan yaro mutum ko aljan, abin da ya fi dama ka rufa kanka asiri ka dangana da wannan baiwa da Allah ya maka. Kamar zuma ya ce cewa kai duk wanda ya ganta bai warkar da ita ba za ka kashe shi, to ni magani na mana ko so in ganta ma a kai ni kofar ɗakin in tsaya daga waje in yi kokari, in na kasa na san tun da dai ban ganta ba za a kashe ni ba, sai dai za a bani wani horo a bani. Sarki ya murmushi yasa aka kai shi kofar ɗakin ya ce a kawo masa alƙalami da tawada da takarda. Aka kawo masa, ya rubuta mata takarda ya bayyana mata siffarsa da yadda suka gamu. Ya ɗauki zoben nan nata da ta musaya da nasa ya kunshe cikin takarda ya aika mata da shi. Shi ko yana kofar ɗaki. Ko da ta karɓa ta buɗe ta ga zoben ta sai gaban ta ya faɗi. Da karanta takarda sai ta yi wuf ta buɗe kofa ta leko. Ta ga kamar zuman ta rungume shi. Nan da na aka je aka gaya wa sarki yarsa ta warke. Ya shigo da sauri ya gani. Ta ɗauki zoben ta nada ta nuna uban. Sarki ce haba, ko da ganinsa na san bai dace da kowa ba nan duniya sai ke. Aka tambaye kamar zaman labarinsa duk ya faɗi. Da aka lissafa kwanakin sai aka ga rana ɗaya ce da safiyar da Badura ta tashi tana haukan sansa. Aka yi ta mamaki ana cewa aljanu suka ga masu, don sun ga ba waɗanda suka kai kyawunsu a nan duniya. Sarki ce tunda Allah ya nufa haka, ya ba wani abu sai ya aure, gashi kuma abu ya zo daidai, kai ɗan sarki ita yar sarki. Aka tara mutane aka gaya musu, aka yi ta murna, abin sai dai a yi shiru. Da aka yi kamar kwana 15 ana murna, sa'annan aka shiga sha'anin biki. Aka yi biki irin wanda baka taɓa ko jin labarin kamarsa ba. Ana nan suna cin duniyarsa a birnin Sin da abokinsa falken nan, sai wata rana da daddare kamar zaman ya mafarki da ubansa. Da gari ya waye ya je ga sarki yana so in ya yadda ya tafi kasarsu ya ga ubansa don hankalinsa ya kwanta, ya san bai mutu ba. Sarki ya ce wannan shine hankali, sai ka ɗauki matarka ku yi shiri ku tafi, amma kada ku daɗe a can ku dawo da wuri. Kamar zaman ya shiri ya kwashi raƙuma da kaya da bayi da kuɗi, abin ba a cewa komai, ya sa matarsa Badura gaba suka tasan makasar Shahar Zuman. Suna nan suna tafiya ba dare ba rana. Ran nan da maraice sai suka iske wajen ruwa. Kamar zama ya ce a sauka a ba raƙuma. Aka sauka aka bar su su huta su taɓa kiwo kafin safiya. Can da tsakar dare kowa ya barci sai kamar zama ya ɗauki buta ya kai ketawa hanya don ya kewaya. Yana kaiwa gindin wata tsamiya sai ya ji an ce yi hankali kada ka taka min kore, na yi shanya. Kamar zama ya duba bai ga kowa ba sai ya tsorata ya juyo da baya. Daga kafan nan da yake yi sai ya ji an ce ka kwata ka don tsaurin kai, ko kai kyakkyawa ko, to ka san taurin kai na da amfani. Sai ya ji kamar wani mutum ya sama da shi. Aka yi ta tashi da shi, bai ga mai tafiya da shi ba, har aka kai shi can wani lambu cikin wani tsibiri aka ajiye. Ya rasa inda yake a duniya. Yana nan kwanci har gari ya waye, ya tashi yana kewaye lambu sai tarar da wani tsoho, ashe shine mai lambu. Kamar zama ya gaya tsohon yadda abin ya faru. Duka tsoho ce kayan aljanu ne ka taka, amma ba komai tunda dai basu halaka ka ba. Akwai jirage masu zuwa nan, amma daga shekara sai shekara ba. Gashi kuma kayi sa'a, yau saura wata guda za su zo. Da sun zo sai in sa su ɗauke ka su mai da kai ƙasar ku. Kamar zaman ya murna, ya zauna nan da mai lambu yana ta masa aiki, kullum yana ta binsa suna ba da ruwa. Kaji abin da ya auku ga kamar zaman. Badura ko da ta tashi da salatin fari ta nemi miji bata gani ba, sai al'amarin aljanu ya faɗo mata a rai.
don ta tuna abin da ya auku gare su da fari. Ta tashi tana kewaye wurin, sai ta kai gindin tsamiyan nan ta ga buta a yashe, sai ta dawo ta haƙiƙance aljanu suka ɗauke shi. Ta rasa abin da za ta yi, ita ba abin ta koma ba ta bar shi, ita ba abin ta ci gaba ba, to ta ce me? Sai ta koma ta sake dabara. Ka san daman sun yi kama, sai ta shiri irin nasa ta haura kumansa, ta yi wa wata baiwa shiri irin nata, ta sa ta lullubi yadda ta kanyi, ta haura kumanta. Suka yi ta tafiya, banda su biyu ba wanda ya san abin da ya faru. To dabarar Badura sai isa birnin Ebonyi, inda za ta sa a rika duba kamar zuman mai yiwa a ɓoye har ta samu labari. Da Badura ta sauka a garin nan sai ta tara ashe sarkin garin kuma na da wata 'yarsa wadda ake kira Hayatun Nufusi. Ba shi da wani ɗa ba jika sai wannan yarinya ita kaɗai. Duk nan ƙasar su ita kuma ba taɓa ganin wanda ya kai ta kyau ba. Na gaya maka fa Badura da shiri irin na maza take, har da naɗi da amawali. Ko da bayan sarkin Ebonyi suka kawo Badura abinci suka ga kyawunta, sai suka je suka tsegunta a Hayatun Nufusi, wata tsohuwa ta laɓaɓo da ita ta zo domin ta ga Badura. Sai yarinya ta ce ita ba ta son kowa sai bakon ɗan sarkin nan wato Badura, ba su sani ba mace ce. Da sarki ya tambayi wani bawa sunan ubangijin nan nasu, sai ce kamar zuman ɗan sarki Shahrazman, matarsa kuwa wadda ba ta koyar da aka fuskarta don kunya da sarkin birnin sun ce. Aka lallaɓi Badura da ta auri Hayatun Nufusi. Ta ga ba damar ta ce a'a sai ta yadda. Aka yi aure, aka yi shagali mai yawa, ba a san mace ce ta aure mace ba. Da aka natsa Badura ta lura da Hayatun Nufusi, ta ga ta kirki ce, sai ta ce mata, rantse yanzu na gaya miki labari na duka za ki taimake ni, ba za ki tona min asiri ba. Hayatun Nufusi ta rantse, sa'an nan Badura ta kwashe labarin ta kaf ta gaya mata. Da yarinya ta ji haka sai ta fashe da kuka don tausayi, ta ce, to in Allah ya so ba mai jin wannan, in Allah ya nufa ya dawo ko an samu labarin ya, in ya so shi ya aure ni mu tafi tare. Ni dai yanzu ba na iya rabuwa da ki don mun saba, komai munin halin mijinki na aure shi ko danke. Suka rufa kansa asiri suka yi ta zama. Badura kullum ta je fada ta harɗe a kan karaga kamar namiji. Da sarkin Ebonyi ya ga hankalin Badura ya kwanta da yarsa, sai ya murabus. Haka naɗa Badura sarauta. Mace da mata biyu gashi kuma tana sarauta, amma ba a sani mace ce ba. Ka ji labarin Badura. Amma kamar zaman kullum yana ta aiki a lambun nan har ya iya jan cakarkara. Bayan kamar wata biyu sai ga jirgi ya zo, mai lambu ya samu kwando ya cika kamar zaman da kayan marmari su ɓaure da gwanda da sauran irin kayan lambu. Kamar zaman ya ɗauki zoben Badura wato wanda aljanu suka yi masa musaya, ya sa ƙarƙashin kwandon nan ya mai da kayan lambun nan bisa. Abin da ya sa baya son zobe a hannu yanzu, dan yara mai kwarai saboda wahala da bege, har zoben baya zama a hannunsa, sai ya rika sullewa yana faɗo. Don gudun kada ya faɗi ya ɓace, shi yasa ya rika ajiye shi cikin kaya. To ko da mai lambu ya tafi da kamar zaman, aka yi jinga abin da za a biya zuwa birnin Ebonyi, domin nan ne matsayin jirgin, wato fa inda Badura matarsa ke sarauta. Mai lambu ya biya kuɗin sufurin kamar zaman, ya sa kayansa cikin jirgi ya koma su yi sallama da mai lambu. Ashe masu jirgi sun yi gajen haƙuri, da suka ga bai dawo da wuri ba suka tuka suka tafi da kayan kamar zaman cikin jirgin nan. Ga su nan bayan kwana uku suka isa birnin Ebonyi, kaji yadda waɗannan tasu ta kwashe. Kamar zaman kuwa da suka ga sun gama sallama da tsoho ya rako shi wajen jirgi yana kuka, sai suka hangi jirgi ya shige teku. Suka yi kowa kira hab, ba wanda ya ji. Haka bar kamar zuman nan yana bakin ciki, abin har baya faduwa. Babban abin da ya sa shi bakin ciki rabuwa da zoben nan na Badura. Da shi yakan gani kuma da shi yakan tuna ta, hankalinsa ya kwanta. Ka ji aikin kaddara fa. Mai jirgi ko da isa Ebonyi sai ga bayi na sarki Badura ta aiko a tambayan mata ko akwai kayan marmari
dama wannan jirgi abin da ya kansa ya je tsibirin nan kenan don ya ɗauko su. Da aka tambayi masu jirgi suka ce ai duk an sayar, saura kwando guda na wani da ya sa, amma ya makara sun bashi. Bayan suka sayi kwando guda aka kai wa Badura, ko da aka je sai ga zobanta a ciki. Da kyalle ido ta ganshi sai gaban ta faɗi, ta yi ta ɗauka ta duba, sai ta sallama bayi, ta nuna wa matar ta Hayatun Nufusu ta ce albishirinki, ta ce goro. Badura ta ce kin ga zoban nan namiji na ne. Nan da na aka aika dogare su zo da mai jirgi, sarki Badura ta tambaye shi mai wannan kaya da ta sayar. Mai jirgi kwashe yadda aka yi har ya bar shi a tsibirin nan ya faɗa. Sarki Badura ta ce ya koma yanzu ya zo da shi. Mai jirgi ya tashi jiki na ɓari, ya tuka jirgi har ya isa tsibirin na ya tarar da mai lambu ya ce masa, yaron nan kyakkyawa, ashe kyawun banza gare shi, ɓarawo ne, an ce yanzu in tafi da shi. Nan da nan Kamar Zuma ya sallama da mai lambu, ya kuma sake bashi waɗansu kayan marmarin suka tuko ba ko tsayawa har Ebonyi. Kamar Zaman bai san abin da ya sa wannan al'amari ba, tsammani yake Badura ta koma garin su tuni. Da isar su suka tafi da Kamar Zaman wajen sarki Badura, ta duba ta ga Kamar Zaman ne, amma shi bai gane ta ba, dan ta sha naɗi ga amawali da wando, ga alkyabba ta sa ta kame bisa karaga ana fadanci. Ta yi kamar bata san shi ba, ta sa sarkin zagi ya bashi ɗaki ya ajiye kayansa. Dare na yi ta kira shi, ta kai shi wajen Hayatun Nufusu ta cire rawani, ko da ya duba sai ya gane ta. Suka rungume juna suna kuka don murna. Hayatun Nufusu ma da bata san shi ba don tausayi har ta taimaka musu da kuka. Da suka share hawaye, Badura ta kwashe labarin abin da ya auku bayan rabuwarsu duk ta gaya masa. Kamar Zuma ya dubi Hayatun Nufusu ya ce, Allah ya miki albarka, kin ku cika ya, mun ku gode wannan asiri da kika rufa mana. Shi kuma ya kwashe labarinsa duka ya basu, suka sake fashewa da kuka don tausayi da murna. Cikin daren nan suka ɗunguma su duka uku suka tafi wajen tsohon Hayatun Nufusu, suka bayyana masa abin da ya faru duk tun daga farko zuwa ƙarshe. Kamar Zuman kuma ya gaya masa yadda ya auku har ya auri Badura da yadda suka rabu. Sarki ya mamakin wannan abu. Gari na wayewa, aka tara mutanen gari aka gaya masa labarin abin nan da ya faru duka, suka yi ta mamakin wannan al'amari. Kamar Zuman kuma ya nemi a bashi Hayatun Nufusu, sarki yadda da wannan, aka yi shagali wanda ba shi bayyanuwa cikin wannan ɗan lokaci. Aka yi wa Kamar Zuman sarauta maimakon Badura, suka yi ta cin duniyarsu. Wazira aku ya ce to mu je mana yadda na Asadu da Amjadu kuma. Hazig ya ce wane ne kuma Asadu da Amjadu kuma, ai ban san waɗannan ba. Waziri ya fashe da dariya ce, ashe kai har da banza kai in ka tsaya a nan. Ina ma'ana wannan labari? Kowa ka tambaya nan su dai sun ji labari kawai dogo, amma ba abin da ya kare su da shi. Na ba yadda labarin 'ya'yansa su Amjadu da Asadu kai da abin ya fi armashi. Na ka san ba za ka iya yadda wannan labari ba, ka haddace na Hassan mai igiya, ko na Amina Mayya, ko na mai kusumbi, duka haddace su mana. Ga labaru nan masu daɗi yan gajejjeru, ka kasa ɗaukar ɗaya ciki ka haddace, sai ka faɗa wannan da ba za ka iya kare shi ba. Da ma ba ka fara ba, ai da mugun rawa gwamnatin tashi. Bari in ƙarasa muku jama'a, kada a tashi, ya zama yin na yau ba ku ƙara da komai ba daga wajen mu kenan, sai duka aiki. Labarin Amjadu da Asadu. Kamar Zuman na nan Ebonyi suna cin duniyarsu da matansa, sai Allah ya ba Badura ciki ta haifa ɗa, aka sa masa suna Amjadu. Badura ba ta yi wata guda ba da haihuwa sai Hayatun Nufusu ta haifa ɗa namiji, aka sa masa suna Asadu. Suka tashi gaba ɗaya kamar 'yan tagwaye, da ka gansu ka ga uban. In kun tuna yadda aka bayyana muku kyawun uwansu ɗazu, ba lalle ba ne a sake bayyana muku siffar 'ya'yan nan. Da yaran suka yi shekaru 12 sai Kamar Zuman ya fara koya musu sha'anin mulki. An zai kewaya ƙasa sai bar su gida su yi sarauta. Haka ce su rika rabawa, in wannan ya hau gado yau, gobe ya sauka gudan ya hau. Komai suka aikata ko ya zartu. Ranar Amjadu na bisa gado sai wata makira daga cikin
sadakun uban ta rubuto masa takarda ta ce ya kamata ya tashi tsaye. Hayatun Nafisu na nan na neman magani za ta sa a kashe Badura dan ɗanta ya sarauta. Ta ce saboda haka ya kamata mu kuma mu tashi tsaye mu riga su. Ni zan nemi guba in baka, mu sa cikin abincin Asadu da shi da uwarsa, in sun ci duk su mace mu huta. Kai ko in kayi sarauta ka sa ni babbar jakadiyarka. Ka san fa an ce kashe macucinka kafin ya cuce ka. In kai baka iyawa ka bani izini ni na yi komai. Da yaron ya karanta wannan takarda sai ta kuka, ya sa aka kashe tsohuwar da ta kawo ta, aka nemi dalili aka rasa, ko uwarsa bai gaya mata ba. Ya ɗauki takarda ya sa aljihu, gari na wayewa kuma Asalu ya hau gado, shi kuma sai ga takarda daga wata makulliya ta aiko wa Asadu. Ya buɗe ya karanta sai tarar da daidai abin da waccan makulliya ta aiko wa Amjadu. Wai shi kuma Asadu ya hankali da Amjadu, suna nan suna kullawa da uwarsa za su kashe shi da abin nan mahaifiyarsa Hayatun Nafisu. Shi kuma da ya karanta aikata yadda wansa Amjadu ya yi duka, ko junansu ba su gaya wa abin da ya faru ba, balle wani. Shi abin da ya sa makullan na wannan makirci hasada ce, don sun ga ba su da 'ya'ya, kuma sarki bai kula da su ba kamar yadda ya kula da Badura da Hayatun Nafisu. Su ba bayi ba, amma an mai da su kamar bayi, don ba mai faɗi a gidan ya ji, daga Badura sai Hayatun Nafisu. Suka gama kai suka aiko da takardun na haka, wai da su niyyarsu kowanne ta san ma ɗan uwa a ɓata, su kuma sai ta ƙara ziga su, iyayen mata ba su sani ba, har su sa su yi mutuwar kasko, fada ta zama tasu kenan. Da suka ga abin da yaran nan suka aikata, suka yi tsammani in kamar zaman ya dawo za su nuna masa takardun nan ne. Suka ga kwallalle in sarki ya ga takardun nan ba abin da zai hana su kwana a lahira. Saboda haka suka taru su biyu suna shawara abin da za su faɗi in sarki ya dawo don su riga yaran nan, ko Allah ya ba su sa'a su kubuta. Suna shawara kullum har suka samu dabara. Ana nan sarki ya dawo da saukarsa, basu bari ya ko fito waje ba, sai suka iske shi, suka ce suna da magana. Ya kaurace, suka tsuguna suka yi ta kulla karerai, suka kwashe abubuwan nan da suka rubuta, suka ce yaran nan ne suka aiko musu su taimake su. Suka ce kowanne baya son ɗan uwansa ya ji cewa ya aiko. Suka ce wai bayan nan da ya ji an kashe su ne suka aiko, wai don kada su karasa ya sa su kashe su. Kai makirci da duk wanda ka sani, har wanda ba shi faɗuwa matan nan suka ce duk yaran nan sun yi shi da sarki bayana. Suka ce sun gaya masa ne don kada abu ya ruɗe nan gaba, a rasa abin da za a yi. In kuma kana tsammani ƙarya muke, ka kira su ɗaya ka tambaye su ko sa iya gaya maka kowa abin da ya sa ɗan uwansa ya kashe baiwa guda. Ka san inda suna zaman lafiya lalle komai guda ya aikata gudan ya sani. Kaji kowa ya ce bai sani ba, ɗan uwan bai gaya masa ba. Da sarki ya ji haka ya kira yara ya tambaye su ɗaiɗai, suka kasa faɗin wani abu don ba su gaya juna ba. Ya tambaye su kuma ɗaiɗai abin da ya sa suka kashe bayansa. Aka rasa magana kamawa, don kowannensu na jin tausayin ya bayyana asirin sosai, kada sarki ya sa a kashe matan nan. Suna ganin in sun yi haka sai a ce dan ba iyayensu ba ne. Da sarki ya ga ba su faɗa masa wani abin kirki ba, sai ya harzuka. Idan dunan nan suka jujjuye, ya tashi baya ko gani, ya sa aka kira tsohon nan uban Hayatun Nafisu, ya kwashe al'amarin nan duk ya gaya masa. Tsohon sarki ya harzuka, shi kuma ya ce tun muna da rai kenan, ina ga mun mutu kuma. Sarki kamar zaman bai tsaya neman shawara ba, sai ya kira Hauni da daddare, ya ce tafi da 'ya'yan nan nasa daji ya sassare su duka. Hauni da ya tsaya wani 'yan noke-noke, sarki ya buga masa tsawa ya ce don me na aje ka, ba sai da ka ɗauki alkawari ba, ba za ka saba mun ba, komai son su da kake yi ai ka san na fi ka. Tunda kuka ji na ce a kashe su, kada a tona komai. Abinda kaga ya koro bera
har yasa ya fada wuta, to ka tabbata hakikanin ya hutan nan zafi. Hauni ya dauki ga yawa jini na wuce ya rataya ya tasa yara ga wada tsakar dare ba wanda ya san abin da yake ciki. Daga shi Hauni sai fa sarki ya fita suka shiga daji suka yi ta tafiya har gari ya waye. Da zuwa Hauni ya ce musu kamar zaman shi ne ya ce zo in kashe ku, amma ni ban san dalili ba, ni ko lalle na yi alkawari ba na wace umarnin sarki duniyan nan duk, ko shahar zuman ubansa ya ce in sare na sare shi. Yara suka ce Allah ya daɗe da ran baba, in ka cika aikinsa ai kaga kayi amfani kenan, baka cika ba ina amfanin aje ka. Kowannen sai gane laifinsa wajen kashe bai wannan da kwarkwaran nan, amma har yanzu ba wanda ya faɗa wa ɗan uwa abin da ya sa ya kashe baiwa guda ran da ya hau gado. Kauni ya ce to ku rabawa zan fara kansa. Amjad ya ce sai ka fara ta kaina, ba ni ne babba ba. Asad ya ce a'a, in an fara ta kanka wataƙila na ji tsoro in motsu, ni dai a fara ta kaina don kada in yi fargaba. Amjad ya ce ba zan iya gani an sare ka ba, tun kafin a zo gare ma ni bakin ciki zai kashe ni. Suka yi ta gardama, kowa na cewa a fara ta kansa. Hauni ya ce in kun ki gaya min wanda zan fara sarewa sai ku tsaya ku gama bayan ku kuna tsaye, ni kwan ɗaure ku da igiya gaba ɗayanku tun daga hannunku har ya zuwa kafaɗu don kada wani ya goce, sai in sara sau biyu. Don na sara sau biyu haka bai ba, idan na haɗa kuri ɗaya sara ɗaya kawai zan yi muku, haga ba wanda ya ga mutuwar wani. Na koyi alkawari ga sarki ran da na sari ƙato ban ɗauke kansa ba to a fitar da ni, saboda haka sara ɗaya zan yi muku. Yara suka ce haka ko ya kamata. Hauni ya sa Asalwai ya ɗaure su tamo. Amjad ya ce sai ka komo ta gaba na ka fara sarewa don kada Asad ya ga sa'ad da za ka sara hankalin sai tashi. Hauni ya juyo gabansa zai sara sai dokinsa ya firgita, ko me ya gani ya bazama dawa da gudu Allah kaɗai ya sani. Hauni ya yada takobi ya bi doki kada ya ɓace, ya bar yara nan tsaye tun safe har rana ta yi zafi ba su motsa ba. Da suka ga bai dawo ba suka ce ya kamata mu kwance kawunan mu, in za mu iya mu ɗauki takobin mu bi shi ya kashe mu huta, ga yunwa da kishirwa na cin mu a banza. Suka yi ta kice har suka kwance kawunansu. Suka tafi kowa na gaya ɗan uwansa dalilin da ya sa ya kashe baiwa. Suka ga ashe duk al'amarin ɗaya ne. Kowa ya fidda takarda da kwarkwarar sarki ta aiko masa, suka karanta, sai suka gane makirci ne dai matan nan suka kulla musu game da sarki. Suka kyale ba su ce komai ba har suka kai ga inda yake. Da suka iske shi ashe da wannan da wata zakanya mai 'ya'ya. Doki ya sa Hauni ya haye mata ba sanannen ciki. Zakanya fitar da murmushe shi za ta kashe, sai ga yaran nan. Amjadu ya sa ga yawa jini na wuce ya sare zakanyan nan. Hauni ya kubuta yana kaduwa. Asad ya ce wa Amjadu ba shi takobin nan ma zai kashe mu kuma mu huta, ni yunwa nake yi. Hauni ya dube su jiki na rawa ga zakanya tun kwance, jini ko ina face-face. Ya ce kai ku rufa min asiri, in bi ta ina an kashe ku, ba don ku ba na ma ji labari. Ku dai ku san inda kuka nufa, ni kwan tafi ga sarki in ce na kashe ku. Amjad ya ce a'a, ni sai ka kashe mu huta. Ina za mu? Dan me sarki ya aje ka? Hauni ya ce bar ta kuma, daga wannan fa na tuba da sare mutane, ku kyale ni na za abin da na gani, ku dai ku tafi, in kuna da sauran shan ruwa to, in ku ba ku da shi wannan dai ba da jini na ba. Da yara suka yi yake kashe su, sai suka fidda takardun matan nan suka bashi, suka ce in ka je ka ba wa babanmu waɗannan takardu, ka ce kuma da za ka kashe mu, mun ce a gaya masa wanda ya ce zai rika kama maganan mata da gaskiya ya koyi da na sani, amma mun ce yi mana gafara kuma ka riga ka kashe mu. Hauni ya karɓi rigunansa ya tsoma cikin jinin zakanya, ya kamo dokinsa ya hau ya tafi gari da riguna jina-jina, wato shaidar ya cika aikin sarki kenan.
da sarki ya ga haka ya murna, amma da hauni ya bashi takardu ya karanta su ɗaiɗai ya kuma gaya masa sakon da suka yi, sai sarki kamar zuman ya faɗo daga bisa kujera ya suma. Aka watsa masa ruwa ya farfado, ya ɗauki takardun nan ya kai wa surukinsa, shi kuma ya karanta. Aka ba iyayen yara, su kuma suka gani. Aka jawo matan nan aka sa musu ƙiri a wuya, aka kewaya da su gari, kowa ya tsine musu. Sarki ya sa aka tsire su, aka bar su nan suna haure-haure, suna buɗe baki har suka mace. Hauni dai bai ce ya saki yaran nan ba, balle abi, amma batun bakin cikin sarki kamar zuman da surukinsa da iyayen yaran nan in an ce za a tona, kai kanka ba za ka ji daɗin labarin ba, domin bakin ciki. Abin da ya fi dai sai mu rufa, ka ji labarin kamar zaman da 'ya'yansa. Amma su yaran nan da suka ga hauni ya tafi, sai su kuma suka miƙa cikin daji, ba su san inda za su ba su da abinci sai 'ya'yan itatuwa. In dare ya yi su samu ice su haye su kwana bisa, da safe su tashi su miƙa. Suka yi ta yin haka har kwana 15 ba su kai gari ba. Rannan suna cikin tafiya sai suka tarar da wata barewa matacciya, ba su san abin da ya kashe ta ba. Suka yi murna suka sauka, suka samu karcijiya suka yayyanka barewan nan kamar kilishi suka shanya, da ya bushe suka ɗauka suka rika ce sannu-sannu suna gamawa da 'ya'yan itace. Suka yi ta tafiya kwanaki, sa'annan suka isa wani gari ƙato. Amjad ya ce wa Asadu, sai ka tsaya nan ni in shiga in yi mana bara, in na ga mutanen garin na kirki ne in zo in kira ka, mu shiga mu nemi wani gida mu yi barantaka. Asadu ya ce a sai dai ni in tafi, ba na iya zama a nan daji ni kaɗai. Amjad ya bar shi ya tafi ya shiga gari. Yana shiga sai fara isa gidan wani mutum, ya tsaya kofar gidan yana cewa, masu gida ku taimake ni da sadaka domin ƙaunar ku da shugaban talikai. Masu gida ku ji kaina yadda Allah ya ji kanku. Yana cikin bara sai wani tsoho ya fito ya ce masa, samari in ce ko kai bako ne ana? Asad ya ce yanzu na shigo, dan uwana na nan bayan gari, shine na zo in samu mana abinci. Tsoho ya nuna alamar yana jin tausayinsa, ya kama hannunsa ya ce shigo ciki in sama maka abin da za ku ci, kaji? Asad ya ce to, ya bi shi yana cewa Allah ya karba, Allah ya sa muna cikin ceton annabi. Ya saurara bai ji tsohon ya ce amin ba, sai dai shiga suke yi kawai. Suka wuce can ƙuryar gida, sai kai shi wani ɗaki ya kulle, ya sa wata ƴarsa ta rika kiwonsa kamar yadda ake turke rago. Ya ce kullum ta ba shi abinci sau 2, da safe da daddare, ruwa kuma sau 2 kowace rana. Ashe mutumin na wani majusi ne, a sarkin Magiro ma ake kiransa, wato sarkin tsafi. Kowace shekara ashe abin da yake yi kenan, sai ya kama musulmi in watan zuwa tsauninsa na tsafi ya tsaya, to musulmin nan shi yake yankawa ya ba gunkinsa jinin. Sauran arna masu yanka raguna na yi, masu shanu na yi, da masu kaji. Amma shi sarkin tsafin sai mutum yakan ba gunkin kowace shekara. To yanzu watan zuwa bautar gunkin ya kusa, shi yasa ya samu Asadu ya ajiye don wannan bukata. Ka ji labarin Asadu. Amma Amjad da ya jira har kusa rana za ta faɗi, bai ga ɗan uwansa ya dawo ba, sai shi kuma ya biyo domin ya duba shi. Yana shigowa sai ya gamu da wani musulmi, ya tambaye shi ko ya ga ɗan uwansa mai kama kaza a nan inda ya fito. Mutumin ya ce a'a bai gan shi ba. Ya ce hala ku baki ne? Amjad ya ce mutumin ya ce ai ba kusan cikin garin ba, akwai waɗansu majusawa masu bauta a wuta da gumaka, in ya faɗa hannun ɗaya daga cikinsu, kai daga nan safa sai wani ikon Allah. Abin da ya fi kai ma kanka, tun da yake magarba ta kusa, sai ka biyo ni mu je gidana ka zauna nan. Kullum ka rika shiga gari neman ɗan uwanka, in Allah ya sa kuna da rabon ganawa kwa gana. Amjad ya ce to, ya bi shi suka tafi gidansa. Ashe mutumin baduku ne. Amjad ya zauna nan yana koyon dukanci. Da rana kuma ya shiga gari neman Asadu, kullum sai kuka. Asadu shi kuma yana can kulle, kullum haka na, ba wanda ya san inda ɗan uwansa yake. Ana na wata rana Amjadu yana yawo sai ya gamu da wata karuwa. Ta ganshi sai ta ce ya aure ta. Shi ko ya ce a'a, shi yaro ne, ina shi ina auren karuwa.
gashi ko na fari ma bai batu. Karuwa ta bi shi ta ce ita ko ina ya shiga sai ta ga gidansu, ba ta kosan kowa sai shi a duniyan nan, lalle ku sai ya aure ta. Amjad ya rasa yadda zai da karuwan nan, ko ina ya sa kafa sai ta mai da tata nan, shi ba dama ya kai ta gidansu, yana jin kunya. Saboda haka ya kwashe ta suka ta yawo cikin gari, su bi wannan rariya su kulla wannan. Dama shi dabara san ta gaji da ragaita ta kama gabanta ta rabu da shi, ya je gida. In ta tambaye shi ina gida sai ya ce mun kusa dai. Ka san abu gaba ko yana cikin tafiya sai wata yar hanya ashe ba ta kullewa, iyakar ta kofar wani gida. Suka tara gidan a kulle. Karuwa ta ce gidan kenan, aiko mai kyau ne. Yaran naka duk sun tafi yawo ne? Naga gidan a kulle. Amjad ya rasa abin da zai ce, shi ba dama ya ce ba gidansa bane, tunda hanya ce ta kawo su. Mutum ya taɓa mance hanyar gidansa ne? Shi kuwa baya son ya ce shi bako ne, dan bai san hannun wanda zai fada ba, saboda haka ya ce ni na aike su. Karuwa ta ce in ba su dawo ba sai mu balle murfin kofar in ga gidanka ko dan wata rana in dawo. Ni dai in ba kai na aura ba hankali na ba zai kwanta. Amjad ya ce to mu dakata dai su dawo. Karuwa ta tsaya jin ba wanda ya zo sai ta ɗauki dutse ta balle kyauran ta ce ni ba zama na zo ba, daga dai in ga gidanka kawai dan gaba. Sai ta kutsa kai ciki. Amjad ya kama ya ruga ya dai kanne ya kasada ya shiga, ko da yake bai san mai gidan ba. Suna shiga sai suka tara gashin fuduna an yi ga abinci iri-iri an sa bisa wani tebur ga kujeru biyan aje. Sai karuwa ta haye daya ta bude kwana abinci ta fara ci tana cewa ashe yaran naka aiki suka sha haka, su suka dafa? Amjad ya ce ta sa ya zauna shi ma ya fara ci, duk gabansa na ɗarɗar, bai san ko gidan wane ne ba ya fada. Da karuwa ta gan shi sukuku sai ta masa magana, ta tambaye shi lafiya. Ya ce lafiya lau, waɗansu kuɗi ne nawa yara suka zubar. Suna nan sai suka ji wani tafi. Amjad ya tashi ya tare shi, ashe sarkin fadan garin ne, wannan gidansa ne yasa aka gina dan shan iska. Abincin da na ce maka Amjad sun tarar shi ya aiko da shi daga babban gidansa dan yau zai zo nan shan iska. Ko da Amjad ya ganshi sai kwashe labarin karuwa duk ya gaya masa, ya ce in zai kashe shi ya kashe shi, dama shi tunda baya tare da Asadu bai kula ba ko ya mutu. Sarkin fada ya ce ba zan kashe ka ba, yadda ka ce gidanka ne, in na shiga ka ɗauka ni kamar baranka ne, ka yi mun faɗan abin da ya sa na fita, ka yi ta sa ni yan aikace-aikace. Amjad ya ce to. Ko da ya koma sarkin fada ya bi sai fare masa faɗa, wadan me ya tafi yawo, an ce share gida ya tsaya ya fita. Sarkin fada ya durkusa yana ta tuba. Karuwa ta ce ya fi kyau a bashi kashi. Amjad ya ce gaskiya fa, amma sai ya ƙara. Suka ci gaba da cin abinci. Sarkin fada ya ɗebo musu ruwan wanke hannu ya koma gefe guda sai barci ya kwashe shi. Ko da ganin ya yi barci sai karuwan nan ta ce sai Amjad ya kashe shi. Ita dai ta tsane shi, muddin ko yana nan gidan to ba za ta aure shi ba. Ta ce wai ya fiye muni, kamar Amjadu kuwa ko yaron gidansa ai bai kamata a tarar da shi mummuna ba. Amjadu ya ce shi ba zai kashe shi ba. Karuwa ta ce in bai kashe shi ba ita ta kashe shi. Ta tashi ta ɗauko takobi za ta sare shi, sai Amjadu ya karɓe takobin ya ce ta bari, ya sare shi da kansa. Ta miƙa masa sai ya ɗauke kanta kawai, ya tada sarkin fada ya gaya masa abin da ya faru duka. Sarkin fada ya mamaki ya ce sai su naɗe ta cikin tabarma, shi da yake mutumin gari ne ya ɗauka cikin daren nan ya kai ta cikin teku ya jefa. Amjad ya ce to. Ya tashi ya taimake shi suka naɗe karuwa cikin tabarma, sa'an nan ya sallama sarkin fada, shi ko ya koma gidan da ya sauka na Baduku. Da dare sarkin fada ya ɗauki karuwa ya nufi teku, ashe alƙalin garin na can ya je shan iska da daddare. Ko da ya ga sarkin fada sai ce sarkin fada ina za ka da wannan kaya cikin dare? Sarkin fada ya rasa abin da zai ce. Alƙali ya matsa kusa ya ce sai ya ga abin da ya ɗauko. Da ya ga mace ce matacciya sai ce a sarkin fada, ashe har ka fara kashe mutane haka kana kwace dukiyoyinsu? Dama na san arzikin nan naka ba banza ba.
da ya tashi bai zame ba sai gidan sarki duk ya kwashe labarin sarkin fada ya gaya masa. Ko da sarki ji sai ya aika aka kira sarkin fada ya tambaye shi, bai yi ko musun ƙarya ba don ba dama. Da gari ya waye sai sarki ya sa dogare suka bankare sarkin fada, aka tafi da shi kasuwa za a sare kansa. Mai kuwa kuma ya shiga gari titi yana faɗa mutane abin da sarkin fada ke aikatawa da kuma yadda aka same shi da hukuncin da sarki ya ce a yi masa. Yana cewa ba a ɗauke wa kowa ba ya fito kasuwa ya gan shi don ya zama gargaɗi ga na baya. Amjadu na gida yana ɗinkin takalmi ya ji shela, sai ya san abin da ya faru. Ya watsar da kayan ɗinkin ya rugo kasuwa, ya tara har sarki ya fito, an kewaye za a sare sarkin fada. Sai Amjadu ya kutsa ya tarar da sarki ya faɗi ya ce, sarkin fada ba shi da laifi, dan ba shi ya kashe ta ba, ni ke da laifi, ni za a kashe. Sarki ya tambaye shi labarin sai ya kwashe duk ya faɗi, har ya kawo inda ya gamu da matan nan da yadda ya kashe ta. Da sarki ya ji haka sai ya sa aka saki sarkin fada, ya sa mutane suka watse. Yi ta mamakin Amjadu kan wannan alkawari da ya cika. Ya ce masa yana jin labarin sarki kamar zamantuni, daga nan garin tafiyar wata 2 ne cir zuwa can, ba magama ba cin zango. Saboda jaruntakan nan da yi da kuma labarinsu da ya bashi tausayi ya kama su. Gashi kuma ɗan sarki sai ya masa wazircin garin, dama da me ya tsinke kanka ba na da ya mutu. Sarkin fada ko aka ƙara masa girma don yancin da yi, suka zauna nan da shi da sarki da waziri. Sarki ya sa mutane kullum suna tabin gari ko sa ga Asadu, ba su gan shi ba don yana can kulle kurya gidan sarkin tsafi ɗakin awaki, ba mai zuwa wurin sai fashi da yar mai gadin yaran nan. Ka ji labarin Amjadu. Amma Asadu kullum an majusin nan ya kewayo sai ya masa bulala 50. Suna na haka har wata 3. Sa'an nan lokacin tafiya wajen tsafi yayi, ya sa Asadu cikin akwati ya kulle, ya ɗauke shi ya kai shi bakin teku ya sa cikin jirgi. Suna shiri za su tashi sai ga manzannin waziri wato Amjadu sun zo dubawa ko sa ga Asadu nan. Ko da yake shi hankalinsa kwance ne, duk da haka kullum baya rabuwa da kuka da aikawa ko ina ko a ga ɗan uwansa. Aka duba mutane kabba Asadu, suka dawo jirgi ya mika, yana tafiya cikin teku. Sun yi kwana 3 sai iska ta tashi, igiyoyin teku suka murda, sai aka kwashe jirgi aka tafi da shi can wani babban tsibiri inda ba hanyar su ba. Suka tara wata sarauniya ce musulma, wai ta Magiyanatu ke mulkin tsibirin nan. Har nan sun san sarauniyar nan musulma ce, saboda haka da ta tambaye su inda za su, sai suka ce su masu sayar da bayi ne, sun sayar da waɗanda suka kawo duka sai guda ɗaya. Suka fidda Asadu suka nuna suka ce amma wannan ba za mu sayar da shi ba. Sarauniya ta duba Asadu ta ga hasken musulunci a goshinsa,